Wannan bidiyon na yi ta ne saboda masu haɗa sabulu wanda sabulun su bai kunwa ko kuma waɗanda suke son koyon sabulu wanda ba su da experience tun daga farko akan yanda ake haɗa sabulu. Ga sabulun da ne nan mai kumfa, ga ya nan yanda na kaɗa shi a cikin kwano yanda ya kasance da kumfar shi. Ga chemicals ɗin da na yi amfani da su ko sinadaran kamar haka, za ka yi amfani ne da container guda ɗaya, da ita ne za ka ɗauka a matsayin abin awo. Duk abin da ka ɗauka shi ne percentage ɗinka. Ni na yi amfani da waccan farar roba as percentage, idan kofi ne ko bokiti ko duk wani abu shi za ka ɗauka as percentage ɗin manka wanda dai ka cika mai. Za mu yi amfani da chemical guda 5 a matakin farko wanda zai haɗa basic na sabulu. Na ɗaya shi ne man kwakwa ko na jarka duk wanda ka sa, shi ne ma'aunin 100%. Sai na biyu ruwa 30%. Sai na uku caustic soda za ta kasance 15%, sai silicate 5%, soda ash 5%. Wannan shi ne yanayin scale ɗin sinadaran da za mu yi amfani da shi. To da farko za mu sa ma caustic soda ruwa wanda ake ce ma diluting, sodium hydroxide kenan. Za mu fara diluting mu sa mata ruwa har sai ta jiƙa. Kana iya ajiye ta har tsawon 10 minutes haka, za ka ji tana da zafi. Na manta ban sa safa ba, a sa safa. Duk wanda za ni ma package da sauran zan haɗa mai da safar hannu saboda zafi, suna da zafi kan musamman caustic soda. So ga ya nan ina ta motsawa, ina ta motsa shi, ina ta motsawa, ina ƙoƙarin diluting ɗin shi. Za ka ci gaba da motsawa sosai har ya zama har solution ɗin ya narke, ma'ana duk za ka ga gurorin su caustic soda ɗin yanda zai kasance ya narke. Za ka ji container tana ɗan ɗaukar zafi in dai ya kasance caustic soda ɗin tana da kyau. Idan kuma ba ta da kyau ko ta lalace, za ka ga a lokacin da wani lokacin ka sa kana motsawai ba lallai ya kasance ta yi zafin saboda ta lalace. To wannan shi ne, haka za mu yi ta motsa shi har sai mun tabbatar da ya narke haka sosai. In ma son samu ne ka ajiye shi zuwa mintuna ya ɗan sha iska, ma'ana dai yanda dai chemical ɗin za su haɗe, yana da amfani sosai. Sai a zuba soda ash, ga ta nan na zuba a ciki, ita ma ina motsawa, ina motsawa, ina motsa ta, ga ta nan wajen. Daga soda ash sai silicate. Silicate ɗinmu za ka gan shi kamar mai ne, ga ya nan na zuba shi, za ka gan shi wani ɗan kamar mai shi ma wani baƙi-baƙi kamar mai shi ma ga ya nan na zuba, ina ta motsawa, ina motsawa, ina motsawa sosai kamar yanda kuke gani. To bayan na zuba silicate ga ya nan na mommotsa, sai in kawo mai na daga ƙarshe wanda shi ne container, shi ne amfani da ita a matsayin awo wanda yake 100%. To a nan fa aikin yake. Dan nan za ka yi ta motsawa, ka yi ta motsawa, in kuka lura za ku ga cewa yana ɗan canza kamanni, yana canza kamanni kamar alamun zai yi tauri-tauri haka. To za ka yi ta dai motsawa har sai ka samu ya yi taurin, domin a nan wajen ne za ka yi ta ƙoƙarin haɗa solution ɗin da ruwan da man duka ka motsa su. To bayan motsawa ga ya nan kun ga ya yi tauri, har ma ya yi tauri. Ga ya nan zan yanzu ɗauko moli na ko container inda zan sassa su sai in sa. Ga ya nan na zuba shi a cikin container, sai ka gyaggyara ka sa, ka ba shi 'yan kwanaki. A yanayin yanda yake bushewa ya danganta, kwana 1 ne zuwa 2 ko 3, kana iya barin shi kwana 2 ko 3 sannan sai ka hidda. Domin idan ya yi kwana 1 za ka iya gani ya yi, amma kuma wajen hiddawa a kan container za ka ga yana da tauri, to kana iya ajiye shi. To masha Allahu ga ya nan ya yi, zan hidda shi daga container. Ga ya nan sai ka hidda shi, sai ka yi amfani da shi. Ga ya nan da sulɓin shi da komi ka gama. Abin da ya rage shi kenan ka saida ko a je a yi wanki. Za ka ga kunhon shi nan, yanayin yanda na kaɗa shi kun ga ya yi kunwa sosai, ga yanayin kunhon nan wajen kuna gani. Sai ga ya nan inda nake kaɗawa, inda zan ɗan wanke wani abu da sabulun da aka yi saboda ai ba ka yi sabulu haka nan ba, ba ka yi amfani da shi ba. Ga ya nan muna kaɗawa, ga ya nan zan wanke wata ƙaramar safa ta yara a jaraba a gani. Ga ya nan wajen za ku ga dauɗa tana fita a ƙasa. To wannan shi ne
Yanayin yanda ake haɗa sabulun wanki wanda zai kumfa, insha Allahu kuma za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani wanda suka shafi kasuwanci, chemicals da sauransu.